Always. Mu dai muna neman taimakonka. Mu dai muna son taimakonka. Mu dai muna son taimakonka. Duk wanda bai son taimakonka, to tabbas wannan yana wuta. To tabbas wannan yana wuta. In ba kai ba, wa zai taimake shi ya fishe shi daga wuta? Dama kai ne za ka cece shi, ya ce bai son taimako. Allah ka sa annabi ya cece mu. Mu dai muna son taimakonsa. Allah ka sa ya cece mu, domin yana son mu, domin yana son mu. Ai bai son ganin mu a cikin jahannama. Allah ka sa mu kuɓuta daga wuta. Ka kare mu, ka sa muna cikin cetonsa. Allah ka sa muna cikin cetonsa. Allah salati miliyan 100 ka yi masa. Alai ashabu ka sa masoyansa. Aliyu dukansu ka sanya su, dukansu ka sanya su, suna ƙaunarsa. Duk wanda ya ƙi su ba zai kuɓuta ba daga jahannama. Allah ya samu dace.